Malam me ka faɗa a wa'azin da kai wancan satin? Can wani ya gama yayin sa shi Gwanja, yanzu kuma wani bureka ne ya zo. Amma shi Ado Gwanja me ya maka? Tun da Gwanjan nan ya ce sama mata. To Ado Gwanja ka ji abin da malam ya ce akan ka. Kuma tare da shi muka sha wahalar. Malam tare kuka yi saman da Ado Gwanja, kai me yasa baka sauko da su ba? Mun yi su sauko ƙasa har yanzu abu ya faskara. Dakata Ibu, an nuna ɗarewa malam waka ya ji. Fahimtar juna sai mu kyautata wa juna. Amma sarki Alinu baka tsoron malam ya ma magana. Wannan mutumin ku bani da shi. Shikenan. To malam shi kuma musu burika dorayi me ya maka? Ka yana shirin karere ya mana ƴaƴanmu. Ya mu baba, ka ji abin da malam ya ce akan Hamisu Burika. Subhana ga bakin labari. Hamisu Burika me zaka iya faɗa akan maganar da malam ya faɗa akan ka? Ƙarshen waƙar da na saki yanzu a ciki sai da na faɗa nake cewa ina ƙwalla shela don in sanar da iya mabiya kalamaina. Wai kai malam me wurin ka na shiga tsakanin Allah da bawansa? Rumfar mai aski, waƙar Bureka, kasuwa, waƙar Bureka. Kai kuma abin ya tsaya a ranka kenan kana bakin ciki. Kai in ka koma gida me kake karantawa yayanka? Mathematics, English, Physics, Chemistry. To kai me yasa baka zaunar da su ka koya musu littafin addini ba? Rufe makarantu ya sabbabar mana da masifa. To malam Hamisu Burika shine rufe makarantun. Ka ji wani zance fa ayatul lahi. Ina ga maka zancen nan ka tsaya gurin nan. Ka gan ka ƙara so nan? To shikenan ba zan ƙaraso ba. Amma ba zan tambayi Musa mai sana. Me tambayar ta ka za ta isko ai? Na hukunci ya kamata na yanke wannan malamin. Wannan tambayar taka is not easy. Amma Adam Zango, me kake so ka faɗa akan wannan malamin? Ina son faɗi wata kalma kuma na yadda yanke mu hukuncin kisa bayan na fita ta daga bakina. Okay, to ina jin ka. Mai ta in ƙara ki. To ai ba kanka zai yi magana ba. Ai shi yasa na yi nazari. Nazari, to nazarin me kai? Ina zaɓo hirgegiya. Okay, wayo kai malam kenan. Saboda kada malam ya maka magana sai ka je ka ɗauko baka. Ki maka ke ai sun fi burge ni. Bosho ayo malam taken Najeriya.